Na dawo garin Abuja tunda wannan harkan ba wani sirri kan wanda ya rufa min asiri ni ma ba zan rufa kowa asiri ba. Duk inda ku ga auren matata ya mutu to wannan mutum biyu ne. Wannan mutum biyu ne, wannan bawan Allah da wannan bawan Allah. Inda ku ga auren matata ya mutu su ne. Because ba wai suspecting nake ba, akwai lokacin da wannan mai gemun nan shi na tayar da hankalin su game da faɗan da yake tsakanin Maryam Nicki Minaj da ita da mijinta dan akuya wato G Fresh kenan. To wannan da hannuna na ɗauki wayan matata da aurenta igiya uku a kanta. Nai blocking ɗinsa, nai masa warning, nai mata warning, na ce mata wannan me ya haɗa ki da shi ba ke ba shi. Laifina ne da na kawo ki social media, na yi regret ɗin kawo ki social media. Ban yi regret ɗin da na regret ɗin har auren naki. Da aurenki da kawo ki social media da nuna miki hanyar ci gaban da nai da yanda na mai da ke mutum din na yi regret ɗinsa. Wannan bawan Allah na je na cewa matata wai hello diye ki mini reposting ɗaya babban maci amanan ma shi kuma irin wannan shi ma yana da gemun bin sirayi yawa wannan shi kowa ya san yaro na ne shi ma kun ji abin da ke faɗa duka auren naka kowa ya san wannan shi yaro na ne wanda aikensa nake yi dan lokacin da muka rabu da matata lokacin da na dawo da ita ta ce mana ai shi da bakinsa ya gaya mata ya ce ya cuce ni kuɗi saboda wai bana biyan shi kuɗi da yawa in naje Kano kullun 5,000 nake bashi kuma last zuwan da nayi Kano ni rabuwata da shi dai ni ban ga laifin da na masa ya kai na je da shi gidan yaya babata na musu shopping a store na sai musu mai shinkafa taliya wane ne kaji na yace mini shi ma dan Allah in zo mu je gidansa yace min dan Allah in zo mu je gidansa haka muka je gidansa na samu matarsa da yaransa guda 3 shi wannan musti yake ne ko wane ne shi na samu matarsa da yaransa guda 3 na dauki naira 20,000 nace musti yau na kashe kuɗi da yawa ga 20,000 ku imani na rantse muku da Allah tsakani na rabona da shi kenan to amma tun lokacin nake suspecting din shi da matata da yaya zan dinga blocking din mutum a wayan matata ba muharramin ta ba komai ba tana on blocking din sa yan comment section ku gaya mini me ake nufi da wannan ba wani sirri ni na gaya muku ba wani sirri yauwa ban yadda da wani sirri me ake nufi da wannan wani din da na mata na karshe shine a san da aka ƙara mai da auren mu nace na gaya wa bawan Allah nan da ya rasu alwalin nan da ya rasu wanda na tura ta yolan nan nace masa Allah ya ji kansa da rahama nace matata akwai wanda take nayi blocking ɗinsa ta bude shi nayi block wani yaro na ne da nake aiki yace za a mata fada to yanzu bawan Allah nan dai ya riga ya rasu Allah ya ji kanshi to ke kuma yanzu kin ƙara kuma a lokacin sai da na miki warning nace in kika ƙara za mu samu babban matsala da ke in kika ƙara ban ce miki zan sake ki ba in kika ƙara amma kuma yanzu duk abin da kuka gani yauwa ya biyo baya babu ruwana yauwa ku kuka kashe mata aure sai ta dawo wajen ku dora daga inda kuka tsaya bari mu je bi sallah blocking din mutun so 7 da wayarki kina bude shi rufin asiri in ƙara ne na kai ƙara gidanku an ce za a gyara ba abin da aka yi dole ne auren nan ki je ki bi sa dan Allah dan Annabi dan Allah ki je ki bi shi kun banda mata ma bai dai wasu matan ma ba duka ba matan ma ba duka bane ba zan muku mata jama'u ba amma wasu matan ma ba masu da hankali wanda yake muna aiki ke da bakin ki kike ga ya mini ke cewa a kudin likin auren mu ma ya ci a nan ya saci kudi ya je ya sai mashin dai me nace miki a lokacin ai gani yake ba zan dawo da ke ba shi yasa ya ga ya miki wannan magana yana ganin kaman ba zan taba dawo da ke ba sannan muka rabin nan shi yasa yaje yana gaya miki sirri komai da komai yanzu kuma nazo na yi blocking ɗinsa da nayi na last na box 7 kin zo kin ƙara bude shi what does that mean kina matan aure na rantse da Allah yau abinda na rage ki da shi in baki lokaci ba abinda na rage ki da shi in baki lokacin ki in baki dama in baki kudin pocket money enough kudi account ɗinki baya taba rabuwa account ɗinki bayan da za a account ɗinki kuɗi ƙasa da miliyan 1,500,000 ba ka taɓa rasawa wasu wai za su ce wai ina gori umarin uwarku in ni fakiri ne akwai wacce za ta auren ne in ni fakiri ne akwai wacce za ta auren what kind of stupidness is this my friend bauranki igiya 3 komai zan iya yafewa amma wallahi ban da wannan saboda tsantsar zagin da kika muni
wallahi da naje Kano in na rufe ido na wallahi bana bacci durun uwarka nan da ke ta faɗa wallahi nake ganin babata. So banda wannan kuma ba za ki banni da wancan ba ma, sai na zo kuma na kama ki kuma again mutum da shi kina waya da shi, kina maƙiyina ne fa, mutumin ma da yake maƙiyina to ko dan uwana ai ban yadda matata ta yi waya da shi ba. Dan uwana na yi regret din kawo ki social media, na yi regret din nuna miki hanyar arziki.